gaskiya akwai mafita. Tarayya ta da ke Gambo ta zame min alkhairi. Nan da wani lokaci kaɗan za a fara lissafa na a cikin manyan masu kuɗin garin. Wannan fa shine ga bikin zuwa babu zani. Babu yanda za a yi na tashi a cikin talauci, na rayu a cikin shi, da girma a cikin shi, sannan kuma in dawwama a cikin talauci. Ba zai yi ba wallahi. Za ku ki nadama. Ya lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubanki ma tuwon ya ci ya girma ballata naki. A jira ni kawai. Ai abun mai zo mata kuma. Halima kanki dai kuwa? Ana ta zargin dukiya da wata irin kangara ta rashin jin maganar kowa face mai ita. Ayi mun aure. Shin kina so na ne da gaske ko kuma nutso nake da malafa kina son nuna? Budurwar wawa. Ai kai ma ka sani ko na rasa mijin aure wallahi babu abin da zan yi da kai. Dogon guri gami da gajeren tunani irin na 'yan matan yau duk sun tabbata lahu a gare ta. Budurwar wawa. Budurwar wawa daga kamfanin AA Kabuga Productions. Budurwar wawa. Ba ka tashi cewa ma ni da hankali ba sai da na ɗauko zancen aure. Sai da na ɗauko zan raya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na tafi kamar hankali a wajenka. To duk abin da ba dadiro zan yi ba mai hana ni a duniyar nan sai umar. Saura ma aure ni da kai shake ka ba sa za ka ta inda za ka yi. Idan hawa gari ina nan. Budurwar wawa. Ka so san miki na kamar tsamma a cikin randa. Tani na fasaha dan na koya sai ya fi mai gada. Makulin motoshin yana kofato ana zancen ganda. Takara rike hada. Mai zance. Karfe kuskunda. Mai zance. Na tsaftace harshe waka ban saka ya sashe. Mai zance. Dokin sa zan dawa ya wuce mai sanda. Mai wake in zai yi kalabi za ku ta zaurance. Ga isa da aya gida ya fi da wasan ya muku kalace. Su suka tsara su kare ka sai kun gamji yana tofo. Sai ka sassaka sautin soya salar sabon karnin ka kafo. Sanya suka ta saki sakamako sakar ma'arin ka kufo. Bana mai ce. Mai zance. Yargo na azance. Mai zance. Ban rai na kadan mai rai da kadan shi ke gwada yin kwace. Budurwar wawa. Jaruman shirin Ado Isa Gwanja, Maryam Yahaya, Hajara Usman, Ladi Muhammad, Zakiya Buki Buduri, Tijjani Asasi da dai sauran jarumai. Budurwar wawa, tsara labari Abba Harara, shiryawa Hambali Sani, mataimakin mai bada umarni Abubakar AS Mada, jagororin shiri Ali Wazmi tare da Bello Suleiman dan Hausa, daukar nauyi Hamisu injiniya, labari da kuma bada umarni Abdulhamid Abdulkadir dan Jummai Kabuga. Akwai wani mutumi dan kimanin shekara 53. Umma mutumin ne yana da budurguwar zuci. Baba fasha. Ina zuwa. Kiran sallah ne. Budurwar wawa.